har yanzu mutuwa ake amma wasu mutanen kamar idin su a rufe yake kuma ba sa ji ba sa gani. So a halin yanzu kowa can bai da yake me ya kai baiwar Allah nan makabarta. Kun ganta can ta zo makabarta wai za ta yi binne kuma gashi na cikin ikon Allah an kama ta kun ganta nan zaune. Wai me za ta zuba kuma da tsakiyar rana? Ba tsoron Allah ba komai. Ai wallahi sai mun shiga. Sai me yasa kika yi wannan? Eh fada. Reason kawai zaki faɗa, you don't have to go far, just go straight to the point. What is the reason kika zo makabarta zaki binne mutane wani abu? Me a ciki kwance? Zubai bude shi. Open it, let's see. Kika kona me ne? Sai kika zo makabarta ki binne shi. Ina ganin abortion ta yi sai ta kone yaron. Sai ta zo ta binne shi. Sai kin ga mana wallahi. Me a cikin wannan leda? To a ƙarshe dai kamar yadda kuka ji baiwa Allah nan tana faɗin cewa ita wallahi ba mutum ta ƙona ba, wasu kuma suna zargin cewa ko aboshin tema ta ƙona jaririn ta zo za ta binne, wasu kuma suna tunani gashi nan dai tunane da dama a kanta. Tabbas ganin mace a makabarta kuma da ranar Allah ta zo binne wani abu ne wanda ya zama wajibi jama'a hankalin su ya kai kuma dole hankalin mutane ya tashi biyo bayan ganin cewa maza ne suke kai mutane fa cikin makabarta waɗanda suka rasu domin a binne su kamar yadda addini ya tanada. To a takaice dai nayi wannan bidiyon ne ba dan komai sai dai in jawo hankalin yan uwa maza da mata. Wani abin da ya faru da baiwa Allah nan zai iya zama ko wani bokan ne ma ya ce mata yi kaza ko kuma ita ratsin kanta ne kamar yadda take faɗin cewa ita abu ne ta hakura da shi take so ta binne shi amma why not bata binne a gida ba sai a makabarta. Wannan ita ce babbar tambayar da ya kamata kowa ya. To shawarar da zan bamu anan ita ce mu guji duniyan nan, wallahi duniya a bar tsoro ce kuma duniya ta kusa tashi. Sannan kullun da safe ka tashi kafin zuwa faduwar rana ka tabbata abubuwan da kai duka masu kyau ne, in ma ba duka bai kasance a ce 70-80 a ce masu kyau ne. Haka na nufin dai ka rika yi wa kanka hisabi da kanka domin Allah yana tare da masu tsoronsa. Saboda haka ta bangaren mata kuma duk abin da za ku aikata ya kamata a ce kuna neman shawarar maza daga cikin yan uwanku, iyayenku, yayyanku dai da dai sauransu. Ko da ko abu mai kyau za ku wataƙila akwai abubuwan da za su iya hango muku nan gaba zai iya faruwa sabanin kun yi shawara kuma sai ku ga an yi kokari an yi tackling din wannan problem din. To a ƙarshe dai ina kyautata zato ga al'ummar mu, ubangiji Allah ya riko da hannun mu, Allah ya kiyaye mu da aikin da na sani ko a ina ne.